أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارك الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا نبينا وحبيبنا أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرر من الله صلى الله عليه وسلم تنبيه قوتن جمادة قوتن ربيع الثانية شكرة تدبودة دقلي قدر أربعين داشدة من أي مجلس فيه دنقل دعا من ديشا فيه دعائي زمان الدعاء زمان أم زمان خاص وأن دا يجمد فيه الدعاء adu'a ta musamman nan gane da abin da ya shafi jumhuriyar islamiyya, dangane kuma da abin da ya shafi mujahidai a ko'ina suke da mummunan nufi da kuma a gangami da ake shirya musu, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'o'inmu ya kuma ma'ana ya amsa addu'ar mu da ko ita, saboda dai daga cikin abun da aka bukaci a karanta gaba da suratul Fatiha da sadaukar da suratul Fatiha zuwa ga suratul Zuhra salawatullahi wa salamu alaiha a bisa umarci Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wannan manufa din ya kuma yaye mummunan kudiri da mummunan nufin masu mummunan nufi ga mu'minai a wannan lokacin da kuma mujahidai a wannan lokacin. Abinda nake son in tunatar shi ne in karanta addu'a bayan karatun Fatiha ga ruhin shahidai, mun kuma yi karatun du'a halus sabur. Wannan du'a na halus sabur shi ne nake kiran ƴan uwa da su ci gaba da karanta shi a koyaushe, kada ya zama ta kowa wannan da muka zauna kuma mabuɗi ne muka yi a daidai kowa wanda mafi ƙaranci za mu yi ma waɗannan mujahidai ɗin su ne suna ƙara saburin musulmi, saboda ana son a fana cikin ɗin cikin al'umma musulmi ne, ana son kuma a ya yi tasiri kuma a wargaza a gamayyar ta musulmi. Dama gamayyar yaya take? Muna ganin gamayyar musulmi ɗin ba yanda ta ya kamata su kasance ba. To ɗan wayan da suka samu gaba ya da kuma suke sajjala nasarorin da suke sajjalawa sun ke san a tarwar su, sun ke san a watsa su ta habirorin abinda ce ta hariri, ma'ana har zukarwar mai ɓangarori ne da yawa daga cikin ɓangarorin wannan kwaɗaitarwa ɗin, daga cikin ɓangarorin yaƙin da ake musulmi akwai kwaɗaitarwa da ake kwadaitar da wasu da wani firka da wani mustaqbali mai kyau, mustaqbali mai tsawa, mustaqbalin tattalin arziki, mustaqbalin wane ne dukiyoyi da ake kashe saboda yaƙi, yau za a iya kashe sa ilimi, za a iya kashe sa lafiya da jin daɗin jama'a. Ya kai ka ce al'umma din tana cikin jin daɗin ne, kuma musamman al'ummar mu ta musulmi, haka ne? To saboda haka nan mutanen da suka hana mutanen jin daɗin irin tattalin arzikin da Allah ya musu, mutanen da suke farfasa wutar cikin fitintunu a ƙasashen musulmi suna kuma yawan waɗanda suka zo kuma suna alƙawarin wai idan aka je aka sasanta da su, idan aka ƙyale su, to za a samu abin da ake so, za a samu tattalin arziki mai kyau, za a samu kaza, za a samu kaza. To sannan barazanoni kuma suna biyo baya, duk wanda yake da wani tunani, wanda yake na kawo sauyi da waɗanda aka kira da ƙungiyoyin ta'addanci da shugabannin ƙungiyoyin ta'addanci, za a rusa duka sel-sel su, amma an kira wanda sel-sel su alhali su
waɗanda suke faɗin wannan magana su ne waɗanda suke kulla suke kuma kafa ƙungiyoyi da ke a ƙasashen musulmi kuma suke ba su makamai suke ba su trainer suke wargaza a musulmi da ba su yi hausa gani ba ko mu ma a nan ba su tsira ba to saboda haka irin waɗannan waisu da kuma a yau suke son su yi alƙawura na zaman lafiya alƙawura na jin daɗi na samun aminci da sauransu ba san wani aminci ba to so fa a su suna cikin suna samun abin da suke so to lallai kan musulmi ba zai ji daɗi ba saboda ba za su tafi kyala addinin musulunci ba ba su kyala addinin musulunci ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su kyala addinin musulunci ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ba su kyala addinin musulunci ba a yanzu sai dai kawai kodin su komai karancin mumina waɗannan mumina din idan su abu ɗaya yake ba sa bari ya zama to a makiya musulunci suna iya penetration cikin al'ummar musulmi ko ma mai kasashen su ko ma mai tattalin arzikin su da sauransu ko mai karancin su Allah ya zama su awar nasara wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin haƙƙi ne akan mu nasarta mu'minin kam min fi'atin qalilatin gadabat fi'atan katiratan bi idhnillah to na ana samun yan wata kungiya ta yan mutane yan kadan ke gadaba akan masu karfi dukkan yaƙoƙin musulunci lokacin da manzo Allah ya koma Madina da aka dinga bin shi ana neman a gankwafar da shi a dukar da shi dukkan yaƙoƙin musulunci da suka faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da mujahidansa da ɗan tsirarun da suka kasance tare da shi in ka kwatanta su da makiya za ka ga makiya sannan kafi yawan adadin soji da yawan adadin kayan yaƙi amma wane ne ke nasarta ku tuna da yaƙin Badar menene ya faruwa yaƙin Badar a lokacin yakin Badar har mala'ika Jibrilu kan ce annabi aka ne mutum ɗaya Allah ke azurta a umma musulmi da shirin Amirul Mu'minin alaihi salam sai ga mala'iku tsakanin sama da ƙasa suna faɗin la sayfa illa dhul fiqara wala fata illa ali mutum ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ke azurta a umma ta wannan sarkin wannan wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku da umma to mu da muke nesa waɗanda dalilai da dama suka hana mu isa zuwa ga shi wani da ahli sugur mun ji wannan wanda ba su iya su haɗe su shiga cikin tsawon mujahidai ba saboda sabu ba yi iri daga koma zuwa gare su ba da ubangiji ka ba su ladan mujahidan ya ubangiji kai musu kaza haka bayan sallama ga manzo Allah da ahli sugur a cikin haibatu sajjadiyya haka ne al-kamila za su samu a hattanar sharhi ba ko sharhi zan kira ba irin abinda za mu kira da sharhul mufradat haka ne ya ce Allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wa hassin suburan musulmi a sabuwar ya tsane bodoji kan iyaka ya ubangiji ka kare iyakokin musulmi bi izzatika wa ayyadhu mataha da waɗanda suke kare bodojin musulmi a ubangiji haka ne wanda suke kare wannan suke zuwa humat al-mudafiqun waɗanda suke kare bodojin musulmi a ubangiji Allah ka ayyada su da kowacika da ƙarfinka saboda da ikonka ne suke iya yaƙi da ƙarfinka ne suke iya kariya ɗin wa asbit atayahum min jidatik ya ubangiji ya Allah ka faɗaɗa da ka fada da ainihin samun su daga arzu azurtawanka ya wani da Allah ka azurta su da irin arzikinka saboda duk abin da talakai zan su ba su wayannan mujahidai din wayannan masu kariyar bodoji din wayannan dakarun da suke ko da yaushe sadaukar da rayukan su don mutane su samu su yi bacci don kada a shigo da miyagun ƙwayoyin cikin ƙasa don kada miyagu su sulalo su shigo su hana mutane su kone to ba duk abin da za a ba su ba duk abin da za a ba su yi kana saboda ransu suke siyarwa saboda haka muke roƙo Allah subhanahu wataala ya ubangiji ka yalwata samun su daga asirtawan ka ya Allah shine wa asbiq atayahum min jidatika jidatika ne ginaka Allah ubangiji ka fadada abayahum abaya shine abubuwan da suke samu haka ne Allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammad wa kassara addatahum ya ubangiji ka yawaita adadin su ka sanya makiyasu don su da yawa
kaba kowane ɗaya da cikin ƙarfin mutanen da za su iya fuskantar makiya. Hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yawaita adadin makiya yana da yawa. Su suna bakin ƙoƙarinsu su gadin kansu, suna bakin ƙoƙarinsu su kare kansu, amma ba abinda suka iya sai kai wanda ka iya. Saboda haka nan bayan sun yi nasu iyakan bakin ƙoƙarin kamar yadda ƙaddararka da hukuncinka yake hukunta cewa wurin neman arziki ne, wurin neman kariya ne, da kowane irin abu ne, ku ina ku sa'ayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka maka to ya Ubangiji in sun yi nasu sa'ayin iyakar fari kenan, iyakar da ƙwaƙwalwarsu je kenan. Ya Ubangiji ya Allah ka kare hawzatahum, ya Ubangiji ka kare ne, ka kare nahiyoyin da suke ciki. Haka ne ya Ubangiji ka kuma mene wamna ahawmatahum, ya Ubangiji ya Allah ka kuma hana gamayyarsu wani ta zuwa cikin da suke. Wa'allif jama'ahu, ka haɗa zukatarsu. A duniya babu irin sawa'un yakin makami ne, ko yakin sadafa ne, ko yakin yaɗa ilimi ne, ko mene ne zaku yi, in babu haɗin kai tsakanin mutane ba za a yi shi ba, ba za a taɓa faɗa ba. Saboda kamar yadda Bahaushe yake cewa hannu ɗaya ba ya ɗaukan jikka. Haka ne lokacin da Hamza ya bar duniya da Hamza ya shahada, manzo Allah yana makoki yana faɗin al-mar'u kathirun bi ikhwani, mutum mai yawa ne tare da ɗan uwansa. Haka ne, saboda haka nan kai ludu mutum ɗa za ka ji jiki a ciki. Wannan ga cikin malamai yana faɗi lokacin da yake sharhi ɗaya daga cikin kalmomin amirul mu'minina salawatullahi wa salamuhu alayhi, yana faɗin mene, yana cewa aboki ɗaya, haka ne, ya yi kaɗan maƙiyi ɗaya ya yawa. Kodai shi ka juya mutane su zama ƙoƙarin kai, ka juya mutane su zama musu ƙoƙarin kai, kar ka sana'anta maƙiyiya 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 maƙiyi ɗaya na yadda ba. Bahaushe yana cewa wai menene ɗan haƙin da kare nan, yana ya tsole maka ido, baka san daga cikin waɗannan mutanen wane ne zai iya zama maka matsala ba. Ɗan haƙin da kare nan zai tsole maka ido. Saboda haka kai ƙoƙari zuciyarka ta zama sharp, zuciyarka ta zama very clear da duk mutanen da suke mu'mini ne da suke tare da kai bisa ƙa'idar imani. Hakan na iya faruwa ne idan ya zama to baka yawan caji, baka yawan neman kaza, neman kaza, neman kaza, kana da standard, kana son kowane mutum sai ya kai standard ɗinka. Kowane mutum da kake ganin shi yana da iyakokinsa, yana da rauninsa, kai ma kuma kana da naka iyakokin, kana da naka raunin. Recognizing ɗin wannan iyakokin da wannan raunin shi ne wanda yake barin haɗin kai, yake barin zukata a rike. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutanen da suke jihadi a tafarkin Allah ka annahum bunyanul marsus, kai ka ce su gini ne wanda sashi suke karfafa sashi. Sacrifice, taimakon juna, haka ne. To wannan shi ne muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mujahidan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa zukatansu, wa dabbir amrahum, diyanda mutanen suka kai da irin dabara da iya gudanarwa da iya. To akwai tabarat, maki yana iya zama shi ma yana da nasa hanyoyin gudanarwa, amma Allah ya shiga gaba shi kenan. Saboda haka Allah ka gudanar da al'amuransu. Haka ne, wa watir baina miyarihim, ya Ubangiji a kadibi watir daga na ta samu wuturi ɗaya na bin ɗaya. Miyar, haka ne, ma'ana abinda yake shi ne abinda za su ciyo da gobe kalaci. Haka ne, jawo ba ne, kada ka yanke musu guduri, kada ka yanke musu abinda za su ci, a koda yaushe ya Allah ka ba su abinda za su ci.
وتوحد بكفاية مؤمن يا أوجدك كبيتا ده لو كان أوين لو كان أوين وانه مجاهدين وأظلهم بالنصر كأربع قاسو ده نصر ترى يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد وأعرفهم ما يحلون كفنا بسؤال النصر يا هندا وعلمهم ما يعلم ما يعلمون كما سند دسو ما لا يعلم ابن بصريبا كسند دسو ابن بصريبا وبصرهم وبصرهم ما لا يبصرون يا ولي كبوت اذا سغا ابن بصر با دا با يا غني ان كتم كامو في دنس لبوري سيكو كاغا ني وان تعيدي دغ الله سبحانه وتعالى كد امامي يسو وانا ابنا تاكيدي اكن وني دوك ابوبا اوكو داي كاو وانا ابنا تاكيدي اكن وني اللهم صل على محمد وآله وأنلهم عند لقائهم العدو ذكر جنياهم الخداءة الغرور يا أبنجي وعنسكم يا أبنجي كي مصقهم سي كدو كي مصقهوا ألوك سند فكه أدود مكي كدو كي مصقهوا تنا وادا ميني تنا وادا دنيا سمعي ودارا لنوريا تنا ودارا هكذا kada ka sa su zamanto suna tuna duniya wadda take mai yaudara ce haka ne wa mu an qulubihim khatara yana cewa wa mu an qulubihim qatratul mal al fatun ya ubangiji ka goge daga cikin zakatun su tunanin dukiya mai fitna huwa dukiya na fitna huwa kada ka shigar da zakatun su wannan yana da gona wannan yana da kaza wannan yana da kaza yana da ajiyar banki yana da kaza abubuwa waɗanda za su yi shigar ta zukata na daga dukiya yake cewa ubangiji ka sanya kunshi a cikin zukatansu abinda ya shafi gida da abinda ya shafi duniya mai rikitarwa wannan duniya da dukkanin wayinta musamman kuma abinda ke shigar ta zukata na daga dukiyoyi wajen adal jannata nasba a ayyunakin ya ubangiji ka sanya aljanna ita ke gaban gidan su a lokacin da aljanna ta zama a gaban gidan su shike da walau minha li absarihim aka ne ka bayyana daga aljanna din nan ta zama ta li imamun ta sun bayyana ga gannan su menene za su gani ma a'adatta fiha min masakin al-khuld irin abubuwan da ka tana da a cikin aljanna na mazaunai na dawwama waɗanda jin daɗi ne da baya a ƙarewa wa manazilin karama da manazilin masaukai na karinci wal hurul hisan da hurul ra'in masu kyau wal ashjarin wal anharul muta al mutarida da bishiyoyi waɗanda suke al anhar abuwa al mutarida da ƙoramu waɗanda suke gudana da bin abi anwa'il ashriba da nau'o'in abubuwan sha ba kai kala ɗaya ba ina magudanar abin sha iri kaza da magudanar abin sha iri kaza da magudanar abin sha iri kaza wal ashjar mutadalliyati bisufufi samari da kuma bishiyoyi waɗanda suke saukowa suke saukar da nau'o'in ƴaƴan itatuwa hatta لا يحمى حتى لا يحم احد منهم بالادبار فين داير سو زي تنانين شي ما زي جيو باي با ما زي هم تدو غدوا با ولا يحدث نفسه عن قرنه بفرار بذيت وبذي بذي مغنى ده كانسا دنگره ده ابوكين سبا دنگره ده ابن ده شافي غدوا ko da ma a suran ta cewa abokin ya gudu ne Allahumma yake cewa aflil mene bizalika adu'uhum ya ubangiji ka salwantar da wane da maƙiyinsu da haka irin tabbatuwansu saboda haka sai maƙiyinsu zamanto sun salwanta wa adirhum anhum azbarahum ka karanta nasarar maƙiya a kansu da haka وفرق بينهم وبين أصلتهم يا أبنجي كربا كان مك ينسو دا مك عمانسو وخلاء وطائق أبئدة ذو أبن دكي قل ذكاة مك ينسو يا أبنجي كورور ونن أبن
وباكت بينهم وبين أزويرتهم يا أبنجي كربا تخانن سدد ده إلين كان جنة سكيو إلين غزورن ده سكا دقو يا أبنجي كربا تخانن سمك إيكينا أبو كان غابا وباكت بينهم وبين أزويرتهم وهيرهم في السبل يا أبنجي كبتت ده سوا آيان مكياس زمان تسمبكي آيان فسدنا bana san ila yanayi ba zai ban karanta muku komai har zuwa ƙarshe ba don kun ga irin yadda muka karanta ala la kanda zuwa nan gurin ana yin addu'a ga wane ana yin addu'a ga shi mai jihadi ana yin addu'a sannan kuma a komo a ci gaba da addu'a din ga wane ga shi mujahidi Allah haka ne Allahumma waffir bi zalika ma'ala ahli al-islam kaga idan makiyi rauni to shi kuma wuraren da mahallan da mutanen musulunci suke da kan iyakokin su za su zamanto duka an kakkare to sai kuma ana yin addu'o'i sannan sai a kalli mushrikai abokan gaba waɗanda suke a lokacin nan a yi musu addu'ar ya addu'a a kansu cewa Allah ya nasabta mujahidai akan kowane irin nau'in kafiri ne wannan kafirin daga Roma yake daga Turk yake daga Hazar yake daga Habasha yake haka ne da sauran wurare to da sa'ir umamin shirki da sauran ma'abutan shirka allazina tafwa asmaku wanda sunan su ke boye su fata ku da wato lokacin da ake wannan addu'a din sallu ala muhammadin wa ala muhammad wato lokacin da ake wannan addu'a din sai zaman to wato an makiya din sun takaita ne tsakanin wannan gari da wannan gari da wancan guri da wancan guri makiya din sun takaita ne da wannan haka ne to yanzu kuma makiya ba su takaita da wannan guraren ba to amma kuma ilimin Allah wannan tabbatacce ne to saboda haka shine abin da ake fadi ana fadin Allah subhanahu wataala kafirai na wannan lokaci da ake karanta addu'a da kafiran da suka zo masu yaƙar musulmai da suka zo daga baya Allah kai ka san su kofin su kuma ka kewaye da sanansu wa kada asaita bi ma'rifatika asaitahum bi ma'rifatik wa asharafta alaihim bi qudratik Allah mashgul al mushrikeena bil mushrikeena an tanawul atraf al muslimin ya wabi ka shagalta su da junansu sun zo suna fada da juna zan tuna muna yin addu'a ɗaya daga cikin lokacin da Saddam Hussein ya zafafa sosai ƙasashen turai suka zafafa masa lokacin muna makaranta a Ghana muna daga hannu muna kunu muna cewa Allahumma shkuru lil zalimin bil zalimin waj'al fitnatahum fi ma bainahum ko ƙarshe me ya faru Allah ya shagalta zalmai da zalmai ba zai shagalta ba Allah ka shagalta azzalmai da azzalmai ka sanya fitina su a tsakanin su to shi ma a cikin wannan addu'a da muka karanta yanzu akwai wani babi musamman akan haka wanda hakan zai sanya zukatan mu'minai da kuma mu'minai su zama cikin aminci zukatan su zama cikin kwanciyar hankali sannan kuma wani abu da muka roƙi Allah subhanahu wataala a kai a cikin wannan addu'a din shine Allah ya sanya son shahada a tattare da mu'minai saboda dole idan ana da buƙatar a kare bodojin musulmai to dole sai an haifar da kishi a cikin zukatansu to shi ma mun yi haka na mun roƙi Allah subhanahu wataala ya aida su da haka ta hanyar ba su duka muwasafat da kuma abubuwan da nasara ke buƙata wannan shi ne taƙaitaccen sura da yar muƙaddima madaidaiciya akan abin da ya shafi du'a a ahlul taqwa wannan du'a inda Allah ya nuna alal aqalla kowace rana ka karanta sau daya in baka iya karanta shi da safe da rana da daddare ba alal aqalla ka samu wani lokaci da zaka karanta shi sau daya da huzurar kanka ga mu'mini duk wanda ke sauraro na wanda dama baya yin wannan du'a wa ahlul taqwa saboda shi a tsugurin musulmi na dinna yana cikin barazana a halin yanzu
saboda haka yanzu mahalli ne na karanta da hannu tsogofiyar kowane lokaci. Dukkan waɗanda suke kare bodojin musulmi, dukkan waɗanda suke kare al'ummar musulmi, dukkan waɗanda suke kare ƙasashen musulmi, dukkan waɗanda suke kare a muƙaddarat na musulmi, dukkan waɗanda suke kaddara suke kare muƙaddasat na musulmi a ko'ina suke a duniyar nan, Allah Ubangiji ya ba su nasara, Allah Ubangiji ya ba su turjiya, Allah Ubangiji ya ba su cijiya. Babu shakka muna cikin mawuyacin hali yanzu wanda muke fuskantar yakoki kala biyu. Al'ummar musulmi a yankin gabas ta tsakiya suna fuskantar mene, suna fuskantar nufin annihilation, ta fuskar mene, ta fuskar an takali jamhuriyar musulunci, an takali jamhuriyar musulunci ba ɗiba ba biyu ba. An kashe mata mazajenta, aka ne? An shiga cikin Siriya an kai hari a cikin ofishin jakadancin ta, kuntuna wannan. An kashe mata zaratanta da gwarazanta, duka bata ce komai ba. An zo an kashe masu goyon bayanta waɗanda suke abokan gamayyanta ne. Haka ne? Suleiman Haniya, sunan Suleiman Haniya ko? Isma'il Haniya kuwa. Isma'il Haniya shugaban Hamas. A cikin Teheran aka bi shi lokacin ya je taya murnar zaben da aka yi ta samu nasara zaben shugaban ƙasa a har cikin Teheran aka ba ta ne aka kai hali aka kashe Isma'il Haniya. Duka wannan takala ne ake mai yawa bayan kai hali a ofishin jakadancin ta, bayan wannan bayan wannan. Dan ne ne za ta je Iraki ta karfafa mutanen Iraki, mai ta karfafa mutanen Iraki da shi hira na farko da bukatar mutanen Iraki. Ba Iran ce ke fatawa a kan mene ba a kan hashe da sha'ari ba, wane ne fatawa a kan hashe da sha'ari? Sai su sani, kafin sai su zane fatawa a kan alhashe da sha'ari sai da hukumomi daban-daban suka tasa. Tun daga kan hukumar Jabar ya zuwa kan hukumar Maliki ya zuwa kan hukumar wannan Haidar da duk sun kasa. Sai da aka ba su shekaru a ruwa, sai da Iraki ta zama togar ruwanta na faduwa ɗaya ba ɗaya a nan mene. A hannun yan daƙi ana yanka mutane, kuna kallo da wukake ana sassara kansu ana menene mutane baki tsakanin Siriya da Iraki suna shigowa, ana karfafa su da makamai, ana training din su yadda ya kamata. Sun zama masu ƙarfi a Iraki, garuruwa da dama Iraki sun fadi. Ga mutane irin su mutane a sadarwar da suna hamayya da ne, suna hamayya da bayyana a sojojin mamaya cikin Iraq tun lokacin Saddam Hussein. Ga su suna da makamai hannun, suna da training hannunsu. Saboda haka akwai wani nau'i na abin da wasu malamai suke gani nau'i na tahawuri da wauta tattare da su, saboda yara ne waɗanda a ganinsu ba su jingina da malanta ba, ba kuma ba sa sauraron da marajai. Har sai da marja'inmu ɗaya daga cikin marajai al-kibar al-izam a Iraki, mafi girman marja'i a Iraq shi ne sai Sistani Hafizahullah. Sai da ya zamanto ya faɗi baya da lafiya, sai da zuciyar shi ya zamanto kamar zai tsaya. Sai da aka je aka bi shi tiyata a kasan yankacin. Ba ku manta da wannan. Sannan idan ya samu wannan, yana da ƙarfin da zai samu wannan a saboda al'ummar shi a ce a cikin sarki su suka fi yawa. Yana da ƙarfin da zai samu wannan a wannan matsala aya ya dakatar da ita, sannan ya samu ya ce al'ummar sarki ta fito. Ta zo ta kare kanta, aka kafa su da sha'abi al'umma su ka dinga dandazo, kowa yana so saboda marjiya ta fita. الرد عليهم رد علينا هو على هذا الشرك بالله saboda haka ne suka fito da dandazo, suna da bukatar wannan hashe da sha'abi, suna da bukatar shugabanni da tashkili da tsari. Kada a rinka samun matsala tsakanin su da sojojin hukuma da sauransu. Shikenan wannan yasa Iraniyawa suka shigo suka hada gwiwa da Iraniyawa da Iraki. Dama kuma abinda duk ake yi saboda ana son a isa zuwa ga Iran ne, haka Iran take lissafi. Sau ta taimaka aka dakatar da wani abu. Obama kan shi wanda yake shugabancin Amerika
kaga a karkashin jam'iyyar da ba su imani da yake ba da irin wannan shakalin ba amma sai da yace ai sai su shekara 30 kafin ƙarye koran su a yaki marga ya kasu Sulaiman yace shekara uku kuma shekara uku nan akai maganin mai akai maganin hasi sabo har ana so a kafa silafa a Iraki menene ma'anar ma da'ish daulatul islami fil iraq wa sham shine ma'anar da'ish shine ISIS menene ma'anar ISIS ISIS ne saboda ka sham da iraq wannan duk shi aka yi dafi yawa amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa lokacin da aka zo Syria Syria tana da jiya na faɗa muku a wannan zama ɗin Syria tana da kyakkyawan alaƙar jamhuriyar musulunci ta Iran tun ba yau ba don mene ne don na farko dai Iran dai an riga an yi revolution don can shaya riga ya ƙare don aka sabon system aka kawo wannan system ɗin kuma Islamic Republic aka kawo shi wanda yake da constitution ɗin da komai da tsarinsa da komai da tafiyarsa malamai suka kawo malaman nan kuma sun daɗe a jamhuriyar musulunci ta Iran kuma taurin kansha da rashin jin shi da rashin sauraron bukatun al'umma shine ya haifar da faduwarsa a ƙarshe a kafa jamhuriyar islamiyya Imam Khomeini ya samar da jamhuriyar islamiyya lokacin ma ba a cikin iran ya suka dinga fitar suna ba an kore shi ma ya fita yana wani gari a cikin faransa ya zo ya dawo ya kafa jamhuriyar musulunci jihohar musulunci su zama realistic ta samu goyon baya da yawa a cikin duniyar nan duk musulmi masu kishi suka ji cewa mene suka ji cewa wannan jamhuriya din ta zama ta uwa gare su gaba daya Syria shugaban Syria ba kamar sauran shugabannin kasashe Larabawa ya ci gaba da zama mai tun babansa Hafiz al-Assad ya ci gaba da zama mene ya ci gaba da zama a bisa ra'ayin abin nan haƙƙin Falastin saboda a lokacin da duk ƙasashen Larabawa suka dinga samun matsala da wannan matsayin nasu suka dinga sassancewa suna dawowa suna komawa ƙarƙashin fage tun ma suna yaƙi ƙarƙashin fage suka zo a bayyane suna ƙulla alaƙa ma da tsofaffin maƙiyansu shi ya soka kuma ya yadda ya ci gaba da saurara ka duk tension duk matsala haka kuma ƙasashen Larabawa ne ƙasashen Turawa ne Amurka ne balle Isra'ila kuma yana da makwataka da Isra'ila na har kasar shi ma an mamaita kuma Isra'ila na kwaɗayin ƙasarsa gaba ɗaya ta mamaita duka saboda haka nan wannan matsayin da ya ɗauka ya zamanto strategically ya dole ya zamanto yana da alaƙa da jimuwar musulunci ta Iran ita kuwa Lubnan tun koya su Arfat ma a cikin tefaraji akwai wani da yake kiran su abin da muhayyam ya zama sunan gari ma haka ne ya zama sunan gari za ku tuna lokacin da sharara ya tafi sabara da shatila ya kutsa ciki haka ne ilan sharar ya kutsa cikin sabara da shatila ya yi mazbaha din da aka kira mazbaha kana aka kashe mutane da yawa kun tuna wannan ya jagorancin sojojin Isra'ila lokacin suna cin karansu babu babbaka har gidan kurkuku suka da ake kira sujud a wani gari inda aka sai da mutanen Hezbollah din sun suka zo suka fara koran su a 1992 suka fara wannan aiki a 1992 ba wani lokaci ba amin sorry 1992 saboda haka abin ya zama musu mene tun farko Lebanon ta zama ita ce daga can duk ƙungiyoyin gwagwarmaya suna cikin dama ɗin da ya fi musu kusa saboda akwai boda mai faɗi ta ƙasa akwai boda ta ruwa akwai bodoji masu yawa masu faɗin da suke so da kai su musu sauki falasiga sun ga guduwa suna shigowa nan saboda ana koro su so da kai mujahidai hajjar siyasar Arfat daga cikin labarin suka fara aikawa daga tushen ruwa ina zuwa falasina mustala zuwa abin da ake kira da Isra'ila tun wannan lokacin so struggle ne wanda aka dinga yin shi tun ba yau ba tun ranar da aka kafa Isra'ila a cikin wannan gwagwarmayar da babu yanda za ka yi mafarki ne wani ya tsammanin wani zai zo ya wai a kirkiro wata kasa a tsakanin mutane yau ba ka dinga yi da fa Afirka aka zo a kawo su
Uganda ba ta zuwa kai Isra'ila ba. Su suka ce ba sa son Afirka. So aka ce to shikenan idan suke so suka ce ga inda suke so. So tarihin su ne anan kakannin su ne anan wane ne anan wane ne ne fara anan suka dauko tarihin tele tele. So a ɗabi'ance ba za ka zo ka mamaye ƙasar mutane ka zo ka cewa ka zauna lafiya ba. It's not possible. Duk zantuttukan nan da ake har yanzu an cire ƙwaƙwalwa daga zancen mamaya. Wasu mutane sun zo sun mamaye ƙasashen wasu. Wai ba a so ma a yi magana a haka. A daina magana a kan haka. Bana na yi muku magana a lokacin khatamar maulidi zan tuna kuma na yi wannan maganan a lokacin Kudus ne wanda ya gabata. So a dawo wannan yin shudin fa. Akwai mutane uku wanda suke magana a kaka na ba da misalin su ɗaya daga cikinsu ita ce Thomas Helen Thomas. Helen Thomas nan wata da cijiyar ƙasar Yahudiyar Amerika ce kuma 'yan jarida ce. Tana a rahota ce ta NBS ta shekara 60 a Press Club a Amerika. Press Club shi ne wanda suke ba da rahoto a White House. Sarki suna da office a White House. Ta zauna da shugabannin Amurka sun fi goma. Har su Kennedy ta yi ringa ba da rahoto tun lokacinsu. Har zuwa lokacin Obama. Daga zuwa lokacin Obama ta fito ta tafajjaro wannan magana cewa gaba ɗaya East Yahudawa suke daga Palestine. Saboda a samu zaman lafiya ta ce abu yaƙi ci ne. Kullum jina na mutane zubar da suwa ce mutane mutuwa suke suka wannan maganan da ta yi shi sai kama hankalin mutane. Duk wanda suke karanta wayannan al'amuran daga nesa irin mu sai zamanto mun ta yi magana da hankalin mu. Mun da ina adalci take magana kai. Tace su kuce har wannan jarida ce bata nan za je to. Tace daga ina suke da sun kuma magana da kai kenan. Tace daga ina suke da ba tana dadi ne ga wasu mutane su saka. Kuma wannan al'amar ba ya faru shekara dubbai bane ba. Kana magana ne kan abin da ya faru kasar shekara dari. Gaba da wannan ishu dufa shekarar shi 70 na farko ba. Zancen mamaya din nan ba. Al'umma da sakafar su da tarihin su da al'umma su da kasar su da gonakin su da komai da gidajen su ba ka zo aka mamaye ba. Akan kori mutum fa a rushe gidan shi. Akan kori mutum fa a maida bai hude ya zauna a gida. Kai idan bai akwai bai hudan da ya zo shi gidan da aka shata mashi zai zauna. Mutanen gidan sun gudu aka ce dole saboda bai haihu ba su kuma mutanen gidan sun abu na aka ce gina san ɗaga ya zama nashi. Kansu da suka yaba aka ce ya zama nashi. Da nani din gidan aka haɗa baki aka dinga dabara har sai da ta mutu ma don ta ƴantar da yaron a gudu da shi. Bayan yaron ya tafa ita tana nan saboda ta saba da shi ba yaron bai saba da iyayen sababbin iyayen da aka musu ba. Iyayen suka zo daga sun mutu. A wurin yakin haƙƙi sadaka ka ce aka ce da za a ɗauke yaron ko me za a yi da shi suka ce a su suna so suna fa da yanci ba. In bai hude yake ɗan ba Falastiniya shi bai haihu ba ya ce yana son ɗan ba Falastiniya ya zama ɗansa sai a yi hudantar da shi. Saboda a bashi mai ne haka ba ka dinga yi ba. Wannan al'amuran ku suna nan ƙasar jalafa a tarihi ba wai wani tsohon ba wannan mujahidan nan a Gaza a ina ne a cikin Falastina da suke jihadi ko daga waje ne ko daga ciki ne ba su ne fa wannan yaya. Waɗanda iyayen su ne fa wannan abin ya faru. Sannan waɗanda fa suke cikin wannan ƙasa din Falastina da suke cikin wannan ƙasa din ba su fa gaban ɗaya fa a cikin yaƙi suka tashi. Ba su taɓa sanin zaman lafiya ba fa. Saboda haka nan a ƙa'ida ta karantarwar addininmu da yadda addinin musulunci ya karantar da mutanensa babu yadda za a kawar da kai fa daga irin wannan al'amar. Inda turawa ne da fa yanzu lamarin ya zama ne inda turawa aka yi ma haka da wani wanda suke nasu ne aka yi ma haka da yanzu lamarin na an gama shi tun tuni gangami za su haɗa ba. Haske sun koru wannan wanda ke mufa ga nan. Amma yanzu ne suka zo suna goyon bayan wane suna goyon bayan irin wannan ta'addancin da ake. Saboda haka nan jumhuriyar musulunci
ni a gani na a Iran ba ta da laifi da za a ce ta laifin wani abu saboda ba ta taba shiga kasan wani ba har saurin ya yi har ma sai ya ji miƙa hannunta ita kuma da mata riga ta dauka kasa ce mai cin gashin kanta jamhuriya ce da aka kafa ta ta musulunci malamai ne suka kafa ta kuma al'umma suka karbe ta saboda haka ta riga ta daukan makanta tunda jamhuriya ce ta musulunci a dabi'a karanta rawa musulunci ta taimaka ma wanda aka zalunta ko ina ke a duniya don ko wani ne ake zaluntansa a ko ina ke a duniya to sannan kuma a lokacin da dan uwanka za su guje maka su taimaka maka su zamanto abokan sun hada kai da abokan adawa dan a cikin tsatsata a danna hakinka a danna kafanka a daidai lokacin jamhuriya kuma ba ta neman komai abu hatta ka zama irin ta addini ba ta cewa tana da mazabanta na shi'anci su kuma 'yan sunna ne ba ta ce ba ku zama shi'a shi ne shari'a ba ranar da Iran ta tsawo kan naka cewa wani ya zama shi'a ka taimaka masa ba ka dansu Iran ta taimaka Mandela Nelson Mandela wurin yakin wariya ta taimaka ma 'yan gwagwarmayar Nicaragua yanzu tana taimaka ma ta taimaka ma Chavez shugaban kasar wane ne Venezuela yanzu kuma tana taimaka ma yanzu Iranewa suna taimaka ma zulumi ko nufi ne ba ta da la'akari da addinin sa kowa ne ba da zaran ya koka yana neman za su ce mashi labbaika karantarwa addini a gurin saka yake fahimtar addini a gurin saka take kuma wannan ita ce karantarwar shi'anci in wani yana kuka za ka taimaka shi ne karantarwar musulunci aslan amma mu kasancewa mu 'yan shi'a muna kallon abin da imamanmu suka faɗa salamun lahi alaihi muna kallon abin da suka yi salamun lahi alaihi ba zai yi wani yana kuka ba sannan kuma kai ka kawo da kai ka kyale shi ba zai yi haka ba saboda haka ina kiran ku ƴan uwa ƴan nan zahabobi masu hasassiyan gaske mai addu'a ga mujahidan musulmi musamman wannan addu'a ta ahlul qurur mun yi majalisi mun karanta surar alqur'ani mun karanta wasu surori mun karanta fataha qira'atul fataha an ana fadin ta ba wai dole karanta fataha kada ya kare mara qira'atul fataha ga ruhin shuhada'u ga ruhin jarha mun kuma roƙi Allah subhanahu wa kuma lafiyar jarha mun kuma roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kare mu'minai ya kare mujahidai a kowane suke saboda babu abinda za mu yi ba haka ba mun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka ji rauni a wannan hare-haren mugunta da aka kusan shekara ɗaya na yi a Gaza da kuma hare-haren mugunta da muka ga ana yin su a Labana har zuwa daren jiya a kan wannan hare-hare kawaye gari kawai ba ka da inda za ka tafi saboda ga jiragen sama ne za a dinga zubo su ba za ka shiga cikin gara ka shiga ka samu filin ƙwallo ka zauna a watsa maka a can da ka shiga cikin gini ya je ya rugudo ya rirrife mutum yana ciki mutane da dama an rube su a cikin gini sakamakon rube su a cikin gini ne suka mutu mutane da yawa saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala aminci da wadannan mutane kudancin Labanan ne ko a Gaza ne da sauran kuma ɓangarorin musulmi gaba ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya kira mu cikin kaburansu Allah ya rubuta musu a sha'ada wanda suka ji raunuka kuma ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta warakarsu wadanda suka rasa arzikokin su ubangiji Allah ya musanya musu da mafi alkhairi Allah kuma mu ya kare mu dan alfarban manzon su sallallahu alaihi wasallam halin da muka shiga ciki mu muna ƙara tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala ya fitar da mu daga wannan mummunan hali na tattalin arziki da tsadar abubuwa da hauhawar farashi wanda ya gallabi duniya musamman kuma mu ya zafafa mana Allah ubangiji ya kawo mana sauki ya kawo mana salama dan alfarman manzon sa sallallahu alaihi wa sallam muna roƙon Allah halin rashin tsaro wanda muke fama da shi a wasu sassa na ƙasar nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen shi dan alfarman manzon sa sallallahu alaihi wa sallam dakarun da suke kokari suke hana kansu bacci su kutsa wannan jeji da wancan jeji domin su ga mun samu magibanci domin kawo ƙarshen wani abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyada su kuma ya karfafa su na zama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam
duk mutumi dan siyasar da yake da ajanda wadda take wannan ajanda din za ta kawo sauki mata naka ko a ina yake Allah ubangiji ya bashi sa'a in material akan jam'iyyar sa akan kabilar sa akan inda yake zaune Allah ubangiji ya bashi nasara ya bashi daman kawo wata laka sauki dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam duk mutumin da iyaka aljihun shi kawai yake tunanin ya cika da jinai nan mutane ya kar koda koya kai mai kara fada da wannan al'amuran da ke cikin alamun maganin fadan alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam wadanda suke cikin halin kunci da halin damuwa Allah ubangiji ya fitar da su wadanda suke cikin halin talauci da halin rashi da kuncin rashin abinci ubangiji Allah ya fitar da su cikin gaggawa wadanda suke fama da rashin lafiya da cutuka ubangiji Allah ya ba su lafiya da alfarman manzo wanda suke fama da rashin walwala da rashin jin daɗi ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo musu walwala da jin daɗi Allah ya azurta kasan mu Allah ba mu damu mai albarka dan alfarman manzo Allah sallallahu taala alaihi wa alihi wasallama inna Allah wali at-tawfiq wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ala ali baiti sayyidina at-tahirin allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad ma sha Allah barakallahu